kijima. Wewe ana kijima. Yewa, salamu alaikum ba kijima. Wai kulahiya da kun ga mata jikin ku na rawa sai kun je kun tun musu dan koyi musu magana lahiya. Ni ka waruwa ne. Allah ya baki hakuri boy. Allah da ma dubu muka tsinta mun zata take ce. Mu je zanzaro. Malam dan Allah ku ya hakuri. Wallahi mama ce ta yake ne so mata tattasai dan Allah ku ya hakuri.